Jirgi mai ɗauke da yara da aka saki su 73 ya sauka a Kano mintuna kaɗan bayan 12 dare, abin da ya kawo farin ciki da nutsuwa ga iyalansu. Yaran sun sauka ne tare da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu tarbar mataimakinsa Aminu Abdulsalam da sauran 'yan majalisar zartarwar jihar Kano a filin jirgin. Daga nan aka ɗauki yaran a motoci zuwa asibitin ƙwararru na Muhammadu Buhari, inda 'yan uwa da iyalai suka kagara suka zuwansu. Mun yi kuka na farin ciki na jin daɗi, alhamdulillah. Allah ya saka ma da alkhairi, abin da yake nema Allah ya baka. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana godiya ga shugaban ƙasa Bola Tinubu saboda sauraron koke-koken 'yan Najeriya, inda ya ce sakin yaran ya nuna cewa shugaban mai tausayi ne kuma uba ga kowa. Saboda sauraron koke-koken al'umma da yi, har ya yadda cewa a sake ku ba tare da an gindaya wasu ƙa'idoji kamar yadda aka fara yi a kotu. Gwamna Yusuf ya yi kira ga yaran da su ɗau darasi daga abin da ya faru a baya, kuma su kiyaye duk wani abu da bai dace ba a nan gaba. Ya ba su tabbacin cewa gwamnati za ta taimaka musu wajen ganin cewa sun ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suka saba.